Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa tare da ku a wannan channel ta mai albarka ta Take Abdallah. Kamar yadda muka saba, yau muna dauke da wani sabon bidiyo. Bidiyon namu na yau zai yi mana magana ne akan yadda za ka yi downloading din bidiyo daga kan YouTube, wato daga kan Facebook zuwa kan wayarka. Mutum zai iya zuwa YouTube ya ga wani bidiyo ya burge shi, kuma kasancewar a YouTube wato ainihin Facebook ba a downloading na bidiyo, haka nan za a ga wannan bidiyo sai dai ya wuce ka, kuma kana da buƙatar kai downloading din wannan bidiyo domin aƙalla ka yi downloading sai kuma kan wayarka, kuma ba sai yadda za ka yi. Domin ganin yadda za ka yi sai ka biyo mutum daga farkon bidiyon na har ƙarshe. Kafin mu wuce zuwa cikin bidiyon, muna roƙon wanda bai danna alamar nan ta subscribe kai dole ya danna alamar nan ta subscribe, sannan ya danna alamar ƙararrawa sai ya zaɓi all. Hakan zai sa a duk lokacin da muka saki sabon bidiyo kai tsaye kawai YouTube za su sanar da kai. Yanzu kai da mu je mu fara bidiyon. Yawa, kamar yadda kuke gani gana a cikin Facebook, kuma ina kan videos. Kamar misali wannan bidiyon da nake kalla yanzu, misali a ce ina so in ɗauko wannan bidiyon, to ya zan iya ɗauko shi. Abin da zan yi ba wani abun wahala bane ba, kawai zan danna wancan alama dogon guda uku, su ne wannan. Da zarar ka danna, ga waje na ya nuno maka, ga wajen share, ga wajen post, ga wajen find support and recorded video. To nan gurin inda aka rubuta copy link, shine za ka danna, shine nan gurin. Da zarar ka danna kai tsaye kawai ka riga da ka yi copy din link din wannan bidiyon. To yanzu idan ka copy din bidiyon me za ka yi? Sai ka fito. To za ka yi amfani da wani application ne wanda insha Allah zan ba muku link din application a cikin description na wannan bidiyon. Kawai sai ka je kawai ka yi download na application ɗin ka sauke shi a cikin wayarka. Kai dai bayan ka sauke wannan application a cikin wayarka, sai ka zo ka shiga cikin application ɗin. Ga application ɗin nan video download. Kamar yadda kuke gani, wannan shine application ɗin, sabon application ne na download a Facebook. Yana da matuƙar amfani sosai, kuma sannan application ne mai kyau, sannan kuma zai baka dama ka yi download ɗin bidiyon ba tare da ka sha data da yawa ba. Za ka yi download ɗinsa ne da data ɗaya kaɗan, ba tare da ka yi amfani da data mai yawa ba. Kai tsaye bayan ka gama bashi da damammakin da za ka bashi ya buɗe maka, za ka daina alawa nan, za ka jira ya gama. Yawwa, kamar yadda kuke gani kawai nan gudun inda aka rubuta pass Facebook video link here, sai ka zo ka matsi haka. In ka zo ka danna haka, to link din nan da ka ɗauko sai ka zo ka yi pass ɗinsa a nan gudun. Sai ka zo ka danna pass. To bari mu je mu sake ɗauko link ɗin bidiyon. Sai mu da cikin application ɗin. Yawwa, yanzu ga shi na da cikin application ɗin. Kai tsaye shi kansa application ɗin ba sai ka yi pass ɗin link ɗin ba, kai tsaye shi da kansa ga shi ya nuna mana bidiyon nan wanda na kalla yanzu kuma nake son ɗauko shi. Ga bidiyon nan yana da 29 MB, sannan kuma ga wato resolution ɗinsa ka gana ba za ka yi canzawa. To mun kawai za mu ɗauko shi a haka. Ga bidiyon nan kamar yadda kuke gani, ga yawan lakin ɗinsa, na gana ma za ka iya lakin ɗinsa ma a nan gurin da zarar ka yi login. To kai tsaye kawai to kamar yadda kuke gani, akwai wajen watch now, akwai wajen download. Idan so kake ka kalla kawai sai ka danna watch now. Domin muna son mu yi download din wannan bidiyo ne, kawai sai mu danna download. Bayan wannan edit bidiyon ya wuce, kamar yadda kuke gani gashi na notification ya nuno mana cewa gashi na yana download, gashi nan download din yana tafiya. To kai tsaye da zarar download din ya gama, kawai kai tsaye wannan bidiyo zai koma cikin wayarka, da za ka kalle shi ba tare da ka sa data ba, zai dawo kan wayarka ba tare da ka sha wata wahala ba. Ina fata wannan bidiyon ya ƙayatar da ku sosai. Ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka danna zaɓi all. Hakan zai sa a duk lokacin da muka wani sabon bidiyo kai zai za a sanar da kai. Sannan kada ka manta, idan bidiyon ya bai ka danna mana alamar nan ta like. Mun gode, sai mu haɗa bidiyo na gaba.